na fasa rungume ki wannan da ne ke. Kai tsaya. Bari in rufo gidanku saboda kin san ba la so maman ku ta ji. Baby tsugule ne ji daɗi. Bai shi. Baby da hudu. Yanzu ake ciki ne. Ki san me? Tun shekaran jiya nake tunanin ki. Tunani na shine wai mun da aure me zai kasance. Baby, saya, baby. Thank you, baby. I love you. Baby. Baby, kai na ce wai. Insha Allah in ban manta ba zan aure ki. Ya hakuri, na ji dai. Baby ba ki dan mun kalaman soyayyar nan ba. Na yi fushi. Ya hakuri baby. Ba zan manta ba insha Allah.